yan uwa masu sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ƙara nuna mana wannan lokaci mai albarka wanda muke isar da ainihin wato saƙonni ga 'yan uwa jama'ar musulmi dangane da harkokinmu na addinin musulunci. Ya 'yan uwa, kamar yadda ainihin wato aka ji a makonni da suka wuce ko a kwanaki da suka wuce cewa mun karanta wasu risaloli daga bakin Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Yas, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara yarda da shi tare da iyayenmu da sauran malamanmu baki ɗaya. A cikin wasiƙun da na karanta sai ya janyo wasu 'yan uwa suka yi magana dangane da abin da ya shafi sharifai jikokin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗanda Shehu Ibrahim Yas Allah ya ƙara yadda da shi ya yi magana a kansu cewa lallai yanayi musu nasiha kada su kuskura su zauna kurum a matsayin waɗanda suka dangana da gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma babu ruwansu da sana'a, babu ruwansu da wani tsururi wato wani kasabi, babu ruwansu da ainihin wato neman wani abu wanda za su kare mutuncinsu, su kare mutuncin addininsu, su kare mutuncin iyalansu, sai neman a basu domin kakansu, sai neman a basu domin ainihin wato Allah subhanahu wata'ala. Wannan shehu ya yi musu magana, to wannan maganar da muka yi Shehu Ibrahim Yas ya yi musu tsawa, to a nan ne muka samu ainihin tambayoyi daga bakin 'yan uwa cewa shin menene ma asalin su sharifai jikokin annabi sallallahu alaihi sallama, menene ma matsayin, domin akwai waɗanda suna cewa su sam babu maganar ainihin su sharifai din. Me asali, domin annabi sallallahu alaihi sallama balarabe ne, kuma sayyida Fadima balarabiya ce, ita ce yarsa da ya bari har aka samu ainihin dangantaka ta fito ta nan da sayyidina Aliyu dan Abi Talib. Su kuma larabawa ne, to akan samu wasu mutane a matsayinsu baƙaƙe kuma su ce su jikokin annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Wai ake tambaya menene asalin wannan magana. Na ce to ai wannan wajibi ne kuwa mu tsaya mu shiga cikin irin abubuwa da aka samu a wajen magabata, dalilai da aka samu a wajen magabata a wajen tabbatar da wannan dangantaka akwai ta, domin a yi nasiha kar mutane su bada cikin wata rigima, domin kai ka danganta kanka izuwa wajen wani mutum wanda ba babanka ba ne, akwai hadari. Kai kuma wani ya danganta izuwa wani mutum, kai kuma ka kore shi, shi ma akwai babban hadari. To wajibi ne sai na ce to bari mu isar da saƙo domin mutane su tsautu gabarin korewa kuma su tsautu gabarin danganawa. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cikin alkur'ani mai girma lokacin da
makiya annabi sallallahu alaihi wasallam suka jefe shi da yankewar baya bayan ayansa duk sun rasu, musamman maza ba wanda ya rage sai amace, sai aka jefe cewa ai dama shi kenan ɗansa namiji kenan ya tafi, saboda haka ba za a samu dangantakarsa ta zarce ba. Wannan ake cewa ai shi kenan mai yankakken baya ne. Subhanallah, wannan magana ta janyo har ta je wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, bai ji daɗi ba. Allah subhanahu wata'ala kuma ka'ida ce tsakaninsa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da zaran an taɓa zuciyarsa to Allah subhanahu wata'ala baya barin wannan abun, zai mai da martani. Aka saukar da bismillahir rahmanir rahim, inna a'dainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna sha'anaka huwal abtar. Mu mun baka alkhairi mai yawa. Akwai tattaunawa da malamai suka yi dangane da me ake kira da alkautsar. Fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga ubangijinka kuma ka soke abin sokewarka ranar layya. Wannan haka ainihin wasu malamai suka fassara. Sayyidina Ali dan Abi Talib Allah ya kare da shi cewa ya fasalli li rabbika wanhar, akwai wata ma'ana bayan wannan cewa kai sallah ga ubangijinka subhanahu wataala, kuma wanhar a cikin sallar in ka zo ka ɗora hannunka na dama akan na hagu akan kirjinka a cikin sallah, wato shine qabdu. In an duba manya-manyan littafai akwai waɗanda sun kawo wannan tafsirin, ko da akwai wancan ɗin. Inna sha'ani aka haƙiƙa maƙiyinka ya Rasulallah, wanda suka ce da kan yankakken baya, to huwal abtar, shine mai yankakken bayan kuwa ba kai ba ya Rasulallah. To wannan haka ainihin abu ya tafi. A ce kaga wani ya ce yanzu babu jikan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idan an ga baki a ce ba jikan annabi bane, to akwai danja. Muna jan kunne, muna nasiha a kauce gabarin faɗar irin kalmomin, kada mutum ya zama shine mai yankakken bayan sakamakon yadda waɗancan suke. Dan yanzu waɗancan ɗin ba wani wanda za ka nuna ka ce wannan jikan wane ne, jikan wane ne. Yau da haka idan mutum ya goyi bayansu to shi ma zai shiga nan. Yauwa, wannan ɓangaren kenan. To amma ɓangaren kuma mutum ya ce zai dangana kansa shi kuma izuwa baban da ba babansa ba, ko asalin da ba nasa ba, to shi ma akwai danja. Mani da'a ila ghairi abihi, wanda ya dangana kansa izuwa wani mutum wanda ba babansa ba ne, to ainihin fushin Allah ya tabbata a gare shi. Ya inganta suna nan a cikin hadisai wanda suka shafa wannan. Saboda haka akan wannan ne ainihin wasu irin rubuce-rubuce da na yi, sai na bari in isar wa 'yan uwa ainihin sakonni. Dan an samu baki ba zai hana ainihin a fitar da fari a cikinsa ba, dan an samu fari ba zai hana a fitar da baki daga cikinsa ba. Wannan ya tabbata a cikin hadisai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hadisi da ya zo daga Abi Huraira Allah ya kara yadda da shi, an yi wani abu cewa anna rajulan, cewa wani mutum atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya zo wa annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ce ya rasulullah, ya manzon Allah, walida li gulamun aswad, an haifar mun da amma yaron baki ne ya rasulullah, shi kuma gashi mutumin balarabe ne. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, halaka min ibilin, shin kana da raƙumi, kana da raƙuma? Kala na'am, sai ce ƙwarai ko ya rasulullah, ina da raƙuma. Kala sai ce ma launuha, me ya kalar raƙuman naka? Kala humrun, sai ce ai jajaye ne ya rasulullah. Kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hal fiha min auraka, a cikin raƙuman naka ba wani wanda yake da wata kala aurak, wato mai ya dan canja kala a ciki? Kala na'am, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kwarai ko akwai ya rasulullah. Kala sai ya ce da shi, fa anna zalika, to ya aka samu wannan ainihin wani raƙumin ya fito da yar wata kala daban ba da ba? Kala
sai mutumin ya ce la'allahu naza'ahu irqun. Wannan ai ba wa damuwa ya rasulullah, mai yiwuwa jijiya ce ta yi naso ta fusge shi a can kakanninsa ta bangaren maza ko ta bangaren mata, watakila akwai wani wanda kalar jikin nasa aura ɗin ne bai tashi bullowa ba yanzu a jikin wannan masu ilmul kafa sun san wannan ba wani abu ne ainihin bako ba. Kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala'alla ibnuka hadha naza'ahu irkun, mai yawa to ɗanka ma wannan shi ma jijiye ce ta yi fusge shi ta yi naso. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi a cikin kitabu talaq in aka duba babu idza arada bi nafil walad, babun da ya magana idan wani ya bujirar da neman kore ɗa wanda bai samu Bukhari ba, mai yiwa kana da al-lu'lu'u wal marjan a kusa da kai fi mattafaqa alaihi shaykhan na Dr. Fuad Abdul Baqi, ka duba shine hadisi na 957 za a gani. An kuma za ka iya kutsawa ka duba ya zo a musnad na Imam Ahmad cewa ja'a rajulun min bani fazarata, wani mutum ya zo daga kabilar bani fazara ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, zuwa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fa qala sai ce inna imra'ati waladan aswad, ya rasulullahi mata ta ce ta haifi ɗa kuma ɗan sai ya zama baki, ni kuma gani ba baki ba ya rasulullahi. Wato yana ɗan kaɗawa cewa ya aka haka, shi ja matarsa ja, gashi an haifa masa ɗa baki, ya aka yi. Ƙala sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi halaka min ibil, ka kwado da hankalinka, ɗanka ne, kana da raƙumi, kana da raƙuma. Ƙala sai ya ce na'am, ina da su ya rasulullah. Ƙala sai ya ce fa ma alwanuha, waɗanne irin kaloli ne raƙuman naka? Ƙala sai ya ce humrun, jajaye ne ya rasulullah. Ƙala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa hal fiha awraqu, a cikin raƙuman naka babu wani mai yar wata kala ainihin a kalolin raƙuma na larabawa mai wanda ake ambato aurak, da wata kala ce ba daɗin ba. Ƙala sai ce akwai mana ya rasulullahi, inna fiha lawurqan, a ciki akwai masu wannan kalar ya rasulullah. Ƙala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa anna atahu zalik, to ta ina wannan kalar ta zo waɗannan raƙuman naka a ciki? Ƙala sai mutumin ya ce asa an yakuna naza'ahu irqun, ya kusata ya zama ainihi wato jijiya ce ta fuske shi ya rasulullah, yana so. Ƙala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hadha asa an yakuna naza'ahu irqun, to wannan dan naka ma shi ma ya kusata ya zama jijiye ce ta yana so daga kakan ko da 10 ne ko 20 ko fiye da haka, mai yiwuwa a cikin dangantakarka akwai wani babanka ko akwai wata babarka ko akwai wata kakarka ko akwai wani kakanka, ta nan abin ya bullo, to da kaɗanka ne. wani hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi. In an duba cikin musnad na Imam Ahmad shine hadisi na 7263 fi musnad Imam Ahmad. Ya yanwa, to da ka aya hankali da kore dangantaka ta ɗa, aya hankali kuma da danganta kai zuwa abin da ba haka ba. Wa Aisha radiyallahu anha, an karbo daga sayyida Aisha Allah ya ƙara yarda da ita, ƙalat ta ce wani abu ya faru wata rana, dakhala alayya rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzo sallallahu ya shigo waje na wata rana bangaranta, zata yomin wata rana
wa huwa masrurun, lokacin da ya shigo sai na gan shi yana mai farin ciki, fuskarsa tana walwala sallallahu alaihi wasallam, muna ganewa, ai kowa ma yana ganewa, ko ɗa zai iya gane babansa yau yana cikin walwala, kuma zai iya gane cewa ba a cikin walwala yake ba. Faƙala sai ce ya Aisha, ya ki Aisha, alam tarai anna mujazzazan al-mudliji dakhala fara'a usamata wa zaidan wa alaihima qatifatun qad gaddaya ru'usahuma wa badat aqdamuhuma faqala inna hadhihi al-aqdam ba'daha min ba'din. Da ya shigo cikin farin ciki sai ya ce ya ke Aisha, ba kya kallon wani mutum da ake kiransa mujazzazan al-mudlaji, shi wannan mujazzaz al-mudlaji danganansa kenan, ya shiga wata farfajiya sai ya tarar da Usamatu ɗan Zaid da babansa Zaidu. Shi Usamatu baƙin kirin, Zaidu fariƙal. Zaidun nan dai hibbi rasulillah, ibnu hibbi rasulillah, masoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam, dan gidan Baraka al-Habashiya. Sai ya gansu suna kwance, shi Zaidu ya lullube fuskarsa, shi ma Usama da ya zo sai ya kwanta a kusa da uban, sai ya lullube fuskarsa da wani bargo katifa, duk sun rufe kawunansu amma kababuwansu sun bayyana, wannan babbar kaba da 'yan yatsu farare kal, wannan karamar kaba da 'yan yatsu baƙaƙe kal, baƙaƙe huluk. Faƙala sai ya ce, kai Allah da iko yake, inna hadhihi al-aqdam, haƙiƙa waɗannan kafafuwan manyan nan farare da ƙananan nan baƙaƙe, duk inda aka je aka zo ba'daha min ba'din, sashin su daga sashe suke, wato wannan daga wannan ta fito, duk inda aka je aka zo. Wato abin da yake nunawa ilminsa ilmul kafa, ilminsa ilmul kafa, sanin dangantakar ɗan adam, ta tabbatar da cewa duk inda aka je aka zo Zaidu shine ya haifi Usamatu. Usamatu ɗan gidan Zaidu ne, shi kuma baya nan waccan magana ta faru tsakanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Zaidu, ko wani mutum wanda aka yi nuni zuwa cewa an yi mar haihuwa, shi fari matarsa fara, amma kuma gashi yau an haifi baki. Baya nan shi wannan mai ilmul kafa ɗin nan, mujazzas ɗin nan baya nan, amma ilimi ne da Allah ya bashi na sanin dangantakar ɗan adam, shine gashi ya fitar da ainihin magana, wanda kuma as-sadiqul masduq annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya abin gaskatawa ya riga ya faɗa cewa wannan ainihin ɗa nasa ne. Yan uwa, wannan hadisi wanda yake so ya ganshi ya je duba Bukhari a cikin ainihin kitabul fara'id, babul qa'if, babun da ya magana akan mutane masu ilmul qafa. Ka iya duba littafin hadisin a cikin littafi da zai zama wata kusa da kai, al-lu'lu'u wal marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan, shine hadisi na 924. Yan uwa, ku biyo ni ku ji ƙarin warware akan wannan magana a Muslim, a riwayar Muslim daga Aisha radiyallahu anha قالت تشي إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حقيقة من الله صلى الله عليه وسلم دخل علي مسرورا وترانا يا شغو وجينا ينامي بلنتكي تبرق أسارير وجهه هرما أينهن ندان غوشن سدنان سنا والقيا فقال سيتشي ألم تري أن مجززا ba ke kallo
cewa ainihin mujazzas nazara anifan ila zaid bin harisa ɗazi ya yi duba zuwa zaidu ɗan harisa yana kwance wa usamatu bin zaidin ya yi duba zuwa usamatu ɗan zaid yana kwance a kusa da babansa wa fi riwayatin a wata riwaya ta muslim din alaihi ma qatifatun akwai ainihin wani katon bargo da suka lullube kansu gaba daya da jikinsu gaba daya kada gadda ya ru'usahuma su lullube kansu wa ba da aka damuhuma amma kafafuwansu sun bayyana faƙala sai kurum yana zuwa shi bai san wata magana zai da haifar masa ɗa ya ce ainihin yana kaɗawa cewa shi fari matarsa fara amma kuma gashi an haifa ɗa baki ya ga bai san wannan zancen ba amma yana shigowa ya ga sun rufe kawunansu da gaggar jikinsu amma ƙababuwan a waje faƙala sai ce kai inna hadhihi al-aqdam lamin ba'din wallahi waɗannan ƙafafuwan duk inda aka je aka zo ɓangarensu daga ɓangare ya fito wannan ƙaramar daga cikin ainihin babban nan ta fito wannan yan uwa ya tabbatar da za a iya samu ba wani abu ne mai wahala ba wa fi riwayatin ya zo a cikin wata riwaya wa kana mujazzazun qa'ifan shi wannan mujazzaz din wato mai ilmul qafa ne Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi Bukhari ya rawaito wannan hadisi shine hadisi na 6770 Muslim ya rawaice shi shine hadisi na 1459 Abu Dawud ma ya fitar da wannan hadisin shine na 2268 Tirmidhi ma ya fitar da wannan hadisin shine na 2129 Nasa'i ma ya fitar da wannan hadisin shine lamba ta 184 ka iya duba al-mufhim lima ashkala min tarhisi kitabi Muslim mujalladi na 4 shafi na 198 ya ƴan uwa jama'ar musulmi in an duba za a ga ainihin waɗannan karatuka saboda haka ya ɗan uwa kai karka yadda kai ba sharifi bane jika annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka je ka danganta kanka zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka tabbatar kana da salsala a hannunka saboda tsoron karka je ka yi da'awar abin da baka da shi ka fada cikin hadari kai kuma kar wani ya zo ya ce maka shi jikan annabi ne sallallahu alaihi wasallam ka yi watsi da shi ka ingije shi ka wulakanta shi ka yi mara abin da ba daidai ba wallahi ka fada cikin fushi yanzu zai zama ka taba martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan mutum ya zo in kana da abin da za ka yi mar kai mar in baka da shi ka kyale sai ku zauna lafiya kalau kai ka zauna lafiya shi ya zauna lafiya Allah subhanahu wataala ya saka wa Sheikh Ibrahim Yas da alkhairi akan ainihin tabbatar mana ba ruwansa wani ya zo ya ce ainihin wannan jikan annabi ne sallallahu alaihi wasallam shi to ba shi da nutsuwa ba shi da kwanciyar hankali sai ya ga ya kyautata masa ta hanyar ya bashi kuɗi ta hanyar ya bashi abinci ta hanyar ya bashi wurin zama ta hanyar ya bashi ainihin wato tufa ta hanyar ya biya masa duk bukatar da zai biya da haka muna kiran yan uwa a nutsu a fahimci wannan faɗakarwa tamu yan uwa muna kira waɗanda duk suke yin wasu abubuwa na ƙin yin sallah da ƙin yin azumi da ƙin yin karatun alkur'ani da ƙin neman ilimi da keta alfarmar Allah a sha giya a yi zina a yi luwaɗi a yi sata a cikayen mutane har wani ya taɓa matar wani to duk wanda ya yi wannan fa ba faɗan tijaniya ba ne kai ba ma musulmi ba ne bare ya zama ainihin ma ya danganta da shehu tijani ko ya danganta da shehu Ibrahim Yas duk wanda ya halatta abin da Allah ya haramta ya yi ridda haka shehu ya faɗa haka malamanmu suka faɗa mu ma abin da muka gane kenan a tsari na addinin musulunci a wannan matafiya tamu Allah sakawa madaba'ar ayyub da alkhairi masu buga alkur'ani da kuma ainihin sauran littafai na addinin musulunci da arabiya Allah subhanahu wataala ya saka musu ne suka ɗauki wannan nauyi na isa da wannan sako
tare da tallafin wasu 'yan uwa. Allah subhanahu wataala ya saka musu alkhairi. Ni ɗan uwanku Muhammad Nur Muhammad Arzai nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu a shiri na gaba insha Allah.